أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما بيو غوتان بيو shekara ta 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, barkamu da saduwa. Wato wannan date kenan, yau biyu ga watan biyu ko shekara uku kenan da yin gobaran gidanmu kenan. Yau shekara uku kenan. To Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah Ubangiji ka agaza mana, Allah ka taimake mu, Allah ka samu gama lafiya. Yan uwa musulmi, 2021 miladiya ta annabi Isa alaihi salamu. Yan uwa, muna nan dai a cikin wannan darasi da yake daga martaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya daga shi ya bibita shi akan mutane, ya sa shi shine rahama ga duniya baki daya, da kuma martaba irin na sahabansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya daga su, ya fifita su kuma akan sauran mumine da suka biyo bayan su, wadanda suke wallazina ja'u min ba'dihim. Allah ya fifita su, yace la yastawun, ba sa daidaita, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, wa'annan Allah ya fifita su akan mutane. Don haka wa'annan mutane sahabban manzon Allah ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su, ya tabbatar musu da alherin sa duniya da lahira. Mu ma Allah Ubangiji ka yarda da mu kamar yadda ka yarda da su ya Allah. Wadannan sahabban manzon Allah, wato kullum muna gaya muku, sun fi karfin arena su, sun fi karfin a gaya musu bakar magana, sun fi karfin a musu izgili, yo balle har a kafurta su. Yan uwa musulmi, muna gaya muku kullum, a maida hankali cikin alqur'ani daga bakar hannasi, babu zagin sahabbai, babu kafurta sahabbai. Sawa'un sahabban nan sun fito daga ahlul baiti, sawa'un sahabban nan sun fito daga garuruwa daban-daban, mutanen Madina ne, mutanen ina ne, duk daga inda mumini ya zo, sahabin annabi ya zo ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka ana kiransu sahabai. Wa'annan mutane Allah ya tsare musu mutuncinsu a cikin alqur'ani, ba a gaya musu irin wannan maganganu balle har a kafurta. Kuma na gaya muku, in kaga an aibanta sahabban nan, to sai dai a cikin ruwayoyi, amma ba cikin alqur'ani ba. Qur'ani ya nuna ko laifi suka taka, yanki aya za ta sauko ta ce kar su saki, an gafarta musu wancan. Don a ci gaba da yaƙi, a ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka malamai sai su yi hattara. Kuma kullum muna muku ishara zuwa ga Sheikh wato Abdul Jabbar ibn Muhammad ibn Muhammad Nasir wato Kabara. Wato kullum muna muku ishara zuwa gare shi, domin abin da ya sa muke yawan ishara zuwa gare shi, kakan ga ka hangi kuma kakan ji malamin gemu da dan kwali, waɗanda suka ce su kansu ahlus sunna, kullum suna masa ƙarya, ai la ilaha illallah, Abdul Jabbar ya kafurta sahabai. Ku je ku bibi karatunsa, babu inda Abdul Jabbar ya kafurta sahabin annabi ko ɗaya. Amma abinda ya bata darajar sahabban, abinda ya bata darajar manzon Allah, yake cewa ƙarya ne, ba a yi ba, ruwayoyin Yahudawa ne suka kawo shi, ba a yi ba. To kun ga ashe shi yana kare annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kare martaban sahabban ne. Ku da kuka yarda, idan abinda Sheikh Abdul Jabbar yake fadan nan, ku malamai dan kwali da gemu, in har kun yarda gaskiya ne abun ya auku, to ku kuke zagin annabi, ku kuke kafuta sahabban, ku kuke bata su. Amma wanda bai yarda an yi haka din ba, to shi ya kare mutuncin manzon Allah ne, ya kare mutuncin sahabban gaba daya. Don haka nake kiran ku, abinda ya faɗan nan ba faɗa za ku yi ba. Abinda ya sa suke haushi kamar karnuka, wasu ma suka kira gwamnati ta je ta farma Sheikh Abdul Jabbar, ai abin dariya ne, ai kun nuna kun jahilta kenan, kun nuna ku ba ku san komai a cikin littattafan nan ba, ko ko dai ba ku da littattafan ne, kamar yadda shi Sheikh Abdul Jabbar yake faɗa,
ya ce ku je kowani irin littafi yana da shi ya baku aro in baku da shi dan uwa don haka ashe kenan bai kamata ku ima wuce ku yi ta abun nan ba abun da Sheikh Abdul Jabbar yake fada duk malamin da ya yarda ya karyata shi yace abun da ya fadan nan daidai ne ko ya gyara masa tawili ko ya masa koskolima in dai ya yarda da abun to shine yazo a matsayin ya bata sunan sahabbai Abdul Jabbar yana wa'azi na hikima bai ni tunda nake jin wa'azin sa mata wajin inda ya kama sunan sahabi ya zaga ba ko kuma ya bata sunan sahabi amma yakan ce abinda aka dingina musu nan aka dingina wa manzon Allah yace Yahudawa ne Yahudu duk kariya ne Yahudawa suka shigar da shi gaba daya kuma duruwatu wa'anda yake fada gaba daya dukkan ruwatun babu wanda ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya bayan nan ne bayan karnin annabi ya wuce karnin sahabbai ya wuce karnin tabi'una ya wuce daga baya suka faru wannan abubuwan da yake fada duruwatun daga wannan suke an wani aje a dangana kuma a zuwa shararawa manzon Allah ƙarya ko a zubar masa da mutunci ko a yi wa sahabbai ƙarya ko a zubar musu da mutunci shine Abdul Jabbar yake cewa ƙarya ne abun bai yi ba idan ku an yarda da wannan to dole a yarda mutunci da kafirai suke cin mutuncin addinin musuluncin mu su bata manzon Allah ko su katun dinsa ko su bata shi ai duk daga wayannan littafai ne da ku malamin dan kwali kuka yarda da shi daga shi suke bata wannan addinin musulunci kaga kafiri bai sallah bai alaka da sallah bai alaka da Annabi Muhammadu ya jawo hadisi yace ga abun da littafan ku mana addinin ku ya fada kuma ga baka isa ka musanta ba wannan abu haka yake dan uwa musulmi kafirin da shi suke amfani ku lura mana ka taba jin sun dauko ayan qur'ani guda ɗaya sun zagi annabi a cikin ta ka taba jin sun dauko ayan qur'ani guda ɗaya sun zagi sahabbai a cikin ta ko sun musguna musu su kafirin kafirai fa kintoci wanda ba sa sallah ba sa azumi ba sa zakka ba sa addinin musulunci ba abin da ya hada su da shi wai ka ji sun dauko wa'annan littafi suna jawo hadisi da suka bata sunan annabi idan ba ku manta ba nan Salmanur Rushdi littafin ya dauka in ku malaman ba ku gani ku je wajen masu karatu su gwada muku Salmanur Rushdi ya dauko yayi ayatu sai aya ayoyi shekan wani littafi nasa da yayi ya bata gidan annabi gaba daya ya bata gidan ahlul baitin ya bata wasu sahabbai ya bata annabin kansa ya zargi gidan ya zarge su da zina hakan nan ayatul lahi Khomeini na lokacin na Iran ya yanke masa hukuncin kisa Yahudawan duniya suka koye shi ya daina yawo mutane aka fito aka taka zaka ai a cikin littafai ya dauko idan bai gani a littafi ya zai rubuta wannan a cikin littafai manzon Allah na kama mata ba daurin aure ba komi kaza gashi nan to ɗan uwa musulmi wayannan khurafat ku saurari Abdul Jabbar mu muryar mu ba ta nisa amma yanzu nashi tana nisa ku saurare shi sannan ku je ku yi nazari ku gaya min dalilin da Misra ta yi dokar littafin nan ku gaya min da Iraq ta yi dokar littafin nan ku gaya min da Saudiya ma ta yi dokar littafin nan ta kafa wai a tsere irin wannan hadisin da suka bata mutunci addinin musulunci yaya ku a Najeriya za ku tsaya kuna haushi ba za ku shiga safu ba a kyara addinin musulunci nan karerai da duk aka yi a watsar da shi ba ɗan uwa musulmi musulunci ya zauna ya tabbata to don haka muna kiran ku ba fada za ku yi ba ni wato bidiyo da na gani na kwanan nan na wani malami shine kawai na taba ji ya kira sunan wani sahabi ya ce kafiri ne wannan na ji shi kuma a sanadiyansa ne na kafa wannan wato nake wannan darusa da suke nuna mutuncin annabi da sahabansa don haka alqur'ani babu dan ba musulmi don haka ci gaba da wannan darasi namu za mu tashi dai cikin suratul taubati wato aya ta 73 kamar yadda Abdullah Hassan Lami zai karanta mana Allah yace ya ayyuhan nabiyyu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nabiyyu jahidil الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير
المصير. الله تبارك وتعالى يجي يا أيها النبي يا كيوانا النبي صلى الله عليه وسلم نداء لتأذينه الله يا كراهية يا كيوانا النبي من درجة جاهل الكفار كيا إكاهرين والمنافقين كيا إمنافقين دون منافقين ديو كفكوري ذي هدى كيد كاهرين يتي ذي تياسو har ma suna ce la in ukhrijan la in ukhrijan la in ukhritu la nakhrujan ma'akum wa la nuti'u fikum adan abadan kai wa in qutiltu la nansurannakum idan aka fudda su a gari suna fada wa munafikai ya suna fada wa kafirai to mu za mu huta da ku ku bar gani muna majalisan annabi za mu huta tare da ku kuma daga yanzu ba za mu sake yin da'a ma kowa mu masa biyayya akan yazo ya yake ku ba kai wala in qutiltu lanansurannakum wala in qutiluko wace in kun an yake ku kuma to mu za mu taimake ku to duk munafikin da ya kuskure ya shiga cikin kafirai amma eh yanzu ya tiya kafirai yaki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama jahidul kuffar wal munafiqin yaki kafirin nan da munafiqan nan duk aka ce su wa galuzu alaihim ka kaurara akan su wai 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 al kuffaru bi sayfi wal munafiqina bil wa'di a kai zaka yi wa Allah bayani ko ku Allah ka munafiqan ne suka ce in kafure sun fita za a je a yake su za su shiga su je su taya su yake to don me annabi zai basu bil lisani ne wannan don haka kafirai da munafiqai idan suka gama kai suka je za su yake ka annabi to ka yake su kuma wa galuz alaihim akaura da musu babu wasa wa ma'awahum jahannam domin kafirai da munafikai makoman su shine wutan jahannama wa bisal masiru tirda makoma ace ita ce wutan jahannama Allah yace ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَنْ أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ مِنْ فَضْلِهِ فَإِنْ يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَهُمْ وَإِنْ يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبُهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِنْ waliyyun wala nashiin tilo kenan allati yahrihuna billahi sai ga su wayannan munafikai suna rantsuwa da Allah ma qalu basu fadi abinda suka fada ma annabi na zagi na ingilanci na wala kancin nan ba Allah ya ce ƙarya suke annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da suka shigo yanka don me suke cewa sun gaya maka bummunar magana kuma Allah bai musu koyi ba sun sha yahrihuna billahi ma qalu suna rantsuwa da Allah suka ce ma qalu wai basu fada wa annabi irin wannan kalman ba Allah ce wala kadi qalu kalimatal kufri ƙarya suke hakika sun fadi kalman kafirci a gaban annabi sun fada wa annabi wannan kalman kafirci wa kafaru ba'da islamihim kuma sun kafirta bayan musuluntan su malam kun ji ridda duk mutumin da ya zama musulmi kuma yazo ya munafiki cikin addinin musulunci ya ridda ya bar addinin musulunci wa hamu bi malam yanalu sun yi niyyar abinda basu samu ba inji Allah subhanahu wataala su kashe addinin musulunci su kashe annabi su kashe sahabbai musulunci ya zama ya kare Allah ya ce wa ma naqamu ba abinda yasa suke wa annabi irin wannan izgilanci da zalunci da adaptar da musulmi illa an aganahumullahu wa rasuluhu sai face don musu Allah ya wadata musulmin manzon Allah ya wadata su min fadalihi daga falalan Allah Allah annabi sallallahu alaihi wasallam kare ba ya basu fa in ya tubu idan suka tuba daga irin wannan tabargaza da munafurci yaku khairallahu zai kasance alheri gare su wa in yatawallahu
idan kuma suka juya baya suka ituba suka doge akan wannan munafurci yu'adhibuhumullahu azaban aliman Allah zai azabtar da su azaba mai radadi fi dunya tin anan duniya Allah zai ba musulmi mutanen annabi sallallahu alaihi wasallama nasara akan su a kakkashe su da su da kafirai wal akhirati haka nan a lahira in kiyama ta tsaya Allah ya ce a saman nan wa ma'awahum jahannam hutam jahannam ita ce makoman su wa malahum kuma ba su da fil ardi anan duniya bayan kasa min waliyin wani wali wanda zai zo ya jibanci al'amarin su ya tare ba za a musu wannan abun ba wala nasirin ba su da mai taimako da zai taimake su wannan bai shafe su ba yace wa minhum man عاد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين ومنهم أيوة من المنافقين daga cikin wayannan munafikai man ahada Allah akwai wanda yanka wa Allah alƙawari yace yayi alƙawari wani irin alƙawari yace la in atana min fadlihi suka ce lalle in Allah ya ba mu falalan sa ya ba mu kudi lana saddaqan nazamu tasadaka malan kaji alƙawarin da suka yi wa Allah wala nakunan nazamu kasance minas salihina daga mutanen ƙwarai masu daukaka addinin musulunci masu fidda zakka masu sadaka zamu kasance irin wannan haka munafiqan suka yi wa Allah alƙawari inji Allah subhanahu wa ta'ala lana saddaqanna sadaka ɗan uwa mu'mine in ana son Allah ya gafarta muku laifinku in ana son ranar kiyama ku shiga aljanna sadaka ku yi ta sadaka duk inda za a riga addinin musulunci ku je ku sa hannu a daga shi ɗan uwa musulmi yace falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun Allah subhanahu wa ta'ala ashi sarkin jin roko ne falamma atahum min fadlihi lokacin da Allah ya ba su falalan nasa bakhilu bihi sai suka juya baya suka yi rowa da shi sam suka hana kyautan suka hana sadakan suka hana kyautatawan suka hana abinda za su yi daga addinin musulunci sun janye sun fasa bakhilu bihi Allah bai son mai rowa ɗan uwa musulmi wata wallahu sai suka juya ba suka ce sam ba za su yi sadakan nan ba sun fasa wa hum mu'ridona kuma suna masu bujirewa daga alƙawarin Allah na ɗan uwa musulmi ashe ba sai munafikan ba kai ma ɗan uwa na musulmi idan ka raya irin wannan a zuciyarka ai ga abinda nake ni wata in Allah ya bani zan yi ta sadaka zan yi kaza to ka cika wannan shine ake kiransa garawa shine ake kiransa alwashi shine ake kiransa bakance shine ake kiransa yuhuna bin nazari wa'inda duk suka yi bakance suka yi alƙawari irin wannan to suna cika shi wa yakhafuna yawman kana sharruhum mustatira dalilin cika su suna jin tsoron azaban wani ne wanda sharrin wannan yini mustatira dudigge ne iya kama mutum baya sakiwa har abada Allah ya ce da suka juya baya din nan fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'adu ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'adu وبما كانوا يكذبون daga nan fa aqabahum nifaqan sai Allah ya bibi wato munafurci fi qulubihim a cikin zukatan su ya musu tambarin munafurci ba za su iya tuba ba har za su gamu da shi ila yawmi yalqawnahu har izuwa ranan gamuwa da shi ashe mutun yana munafiki ya gamu da Allah ƙarya ta ƙare wannan Allah ya musu sitam na munafuci a zukatan su ba za su iya barin sa ba har zuwa ran da suka gamu da shi ya faru ne bima akhlafullahi ma wa'aduhu a sakamakon saba wa Allah alƙawarin sa da suka yi wa bima kanu yakdibuna da kuma sakamakon abinda suke shirgawa na ƙarya wato akan addinin musulunci su ce sun yi imani a zuciyar su ƙarya suka yi wa Allah alƙawari da ya biya musu buƙatan suka juya baya wannan abun munafurcin ya tabbata a zukatan su ba za su iya tuba ba Allah ya dasa musu shi saboda wannan sabani da suka yi sabawa da suka yi inji Allah Allah ya ce alam ya'lamu إن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام
lam ya'lamu masisani bane su wayannan munafikai na da da ne yanzu annallahu lalle Allah ya'lamu yana sanin sirrahun sirrin su idan musulmi dan uwanka ba su san sirrin ka ba to Allah fa ya san sirrin ka wa najawahun da irin ganawa meeting da shawarwari da suke yi na rusa addinin musulunci na kullum munafurci addinin musulunci su sani fa Allah ya san wannan sirrin nasu wa annallahu lalle Allah Allamul ghuyubi Allah shine mai yawan sanin abin da yake koyi kaf gaba daya da abin da yake cikin zukata da abin da yake cikin sammai da ƙasa allazina yalmizunal mutawwi'in minal mu'minina fis sadaqati walladina la yajidun yace mana allazina la yajiduna illa جهدهم فيسخرون منهم سخر الله أكبر ولهم عذاب أليم كان تفسيري وجل الله سبحانه وتعالى الذين سوني وين منافقين يلمزون المتوئين وين سكي زمئين سكي زاجين سكي إذجلنتي مع المتوئين ما سين تتوئي masu yin talawayin wayanne mutane midal mu'minina mu'minan nan dai da suke tare da annabi tun daga majalisan annabi har zuwa nan yanzu namu suna zagin su suna zumɗen su suna aibanta su fi sadaqati a cikin sadakokin da suke jama'a mai bada sadaka mai bada sadaka wanda duk ya zarge shi ya zama munafiki mai bada sadaka wanda duk ya kushe shi ya zama munafiki inji Allah subhanahu wa ta'ala allazina sune wanda yalmizunal mutawwiina suke zumɗen suke kizgilantin suke zagin almutawwiina masu yin tatawwi minal mu'minina daga cikin mu'minai fi sadaqati a cikin tatawwin sadakokin su da suke yi suna zagin su suna musu kizgilanci yan uwa musulmi munafurci a cikin addinin musulunci fa bashi da kyau mutum bashi da karfin da zai ga gari Allah in ya kulla munafurci a cikin addinin musulunci wallazina sune kuma wayanda su muna mu'minan wayanda suke sadakokin ga abinda Allah ya basu la yajiduna ba su samun kuɗi da yawa ma da za su yi sadaka kaman na masu kuɗi illa juhudahum sai dai dan kokarin su dan kadan suke bayarwa to dan sun bada kadan dan me za a zarge su dan uwa musulmi fa yasqaruna minhum zaka ji malam munafikai suna musu izgilanci suna zumɗen su suna zagin su a fili kai wayannan mutane sakhirallahu minhum Allah sai ya rama musu izgilancin nan Allah sai ya rama musu zagin nan da suke musu Allah sai ya rama musu izgilancin da suke musu kuma idan an tsaye da kiyama walahum azabun alimun azaba mai raɗaɗi sun tabbata ya tabbata a kansu babu banda da isa kare su dan uwa musulmi Allah ce irin wayannan mutane ya rasulullahi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum yace mana dalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqawm alfasiqin Allah ce istaghfir lahum ka nema musu gafara annabi Muhammad irin wayannan masu kamfanin munafurci aula tastaghfir lahum ko kar ma ka nema musu mana nan Allah ya baci akan irin wayannan mutane Allah ya ce kai bari ya rasulullahi mu gaya maka in tastaghfir lahum inda zaka nema musu gafara 70 marratan nihayatan kenan an kure kenan duk a ce kai sau 70 shine kurewa ka nema musu istighfari sau 70 inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce falan ba ma lam yasa ba falan yaghfirullahu lahum Allah baya gafarta musu irin wa'annan Allah baya gafarta musu saboda abunda suka yayi kazanta yayi muni zalika abunda yasa Allah ya musu wannan tambari bi annahu saboda lalle su kafaru billahi sun kafurce wa Allah wa rasulihi sun kafurce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahu Allah la yahdil qaumal fasiqina wato Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai Allah yana fushi da kafirai tantagariya da ba su shiga addinin musulunci ba to Allah kuma yafi fushi da munafukai akan kafirai gaba daya duka Allah ya fushi da su amma fushin munafukai saboda su kafirai a kafiri ka san shi me ya gamin ka da ki
wannan kuwa da shi za ku yi sallah da shi za ku yi komi da shi za ku yi azumi da shi za ku yi zakka da su da shi za ku je aikin haji amma dayan sa na mai imani ne yana musulunci ashe zindiki ne ƙarya yake zai rusa musulunci manan Allah ya fushi da waɗannan sai ya kira su alqauma mutane alfasiqina alkharijina an ta'atin lahi wa rasulihi wa an zimmatil muslimina su ne waɗanda suka fita daga da'a ga Allah da'a ga manzon Allah suka fita cikin amanar musulmi suka je suka yi ta'ayinci Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu ay يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون هكذا جاء موسى عبد الله يأتي فريها المخلفون wayanda suka zauna aka jinkirtar da su suka ki zuwa yaki da gangan maqadihim a wuraren zaman su suka zauna manzon Allah yazo ya fita yaki mu'minin ƙwarai suka zo suka tafi yaki su ko suka zauna khilafa rasulillahi ay khalfa rasulillahi ay bayan manzon Allah ya fita su suna gari madan Allah ku ji wani munafici kuma sun ce su musulmi ne wa karihu suka ki an yujahidu su tafi da su je su yaki bi amwalihim da dukiyansu dan uwa musulmi addinin musulunci bai tafiya sai da kudi madan sai an sa dukiya addinin musulunci ya tafi don haka ma Allah ya yarda a tara kudi a yi taimako a daga addinin musulunci don haka Allah ya yarda a tara kudi a ciyar da sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a siya musu makamai wanda ba su da abinci a gida a ba su ga su da ƙarfi ba su da komi Allah bai ba su kudi ba a taimaka musu don a samu a tafi da su yaki ɗan uwa musulmi Allah ya yarda bi amwalihim da dukiyoyinsu wa'anda suka bada dukiyar ma Allah bai yafe musu bai ce wa anfusihim su tafi da kansu mafagin daga yaya suka yi amfani suka bada dukiya suka je da kansu Allah ya ce fi sabili la'ili ila kalimatillahi don daukaka kalmar Allah addinin musulunci yayi sama wa qalu amma su munafikan nan sai suka hana masu jihadi da dukiyansu da kuma kansu suka hana su su bada kuɗi su ce banna za ku yi wa qalu suka ce la tanfiru kar ku bi ku futa cikin fil harri cikin wannan zafin rana da ake yi balle har ku je ku bada kuɗi har ku je da kanku malam da Allah ka ji munafurci a su ba su yi ba amma suna hana masu yi malam annabi Muhammad ya sha wahala da munafukai kul Allah ce annabi ka gaya musu ba sun ce musu waɗannan kar su futa a cikin zafin rana ba to ka gaya musu Ulna ru jahannama ashaddu harran ka gaya musu zafin wutan jahannama yafi zafin rana zafi law kanu yafqahuna inda mutane masu fahimta ne wannan da sun son al'amarin Allah da sun son bala'in lahira da ba su zo suna hana mutane wajen taimakawa da dukiyansu kuma su tafi da kansu ba inji Allah subhanahu wa ta'ala amma irin wayannan mutane munafikai ni Allah ya ce musu فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون Allah ce manzon Allah sallallahu ka fada wa irin wayannan mutane falyadhaku qalilan ba dai sun more ba yanzu sun fadi abinda suke so sun zo sun hana mu'minan ƙwarai kar sun ce kar a bada dukiya kar kuma a je da kai a je a ce manzon Allah yaki to kace falyadhaku qalilan su yi dariya ɗan kaɗan ma'ana su ji daɗin duniya ɗan kaɗan walyabu ku kafiran ka ce su yi kuka da yawa ka ce za su sha wahala mai yawa in ƙiyama ta yi jaza'an wannan sakamako ne bi ma kanu saboda abun da suka kasance yaksibu na suke yin irin wannan abu na ganganci Allah ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقوة
القعود أول مرة فقعدوا مع الخالفين. الله سبحانه وتعالى يأتي فإن رجعك الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذن الله يا داودك إذن الله يا كومودك إذن الله يا داودك إلى طائفة منكم إذوا بوسي يكين دماء منافكي دك تكينسو ذوا برن مدينة كادا ولا فيا. Allah ya ce fata'adanuka lil khuruji saboda tsaban munafici sai su zo kuma suna neman izinin ka lil khuruji don fita annabi mu ma in za ku je wannan rabunan yaki da za a je amana magana mu ma dai za mu fita malan ka dan Allah munafici fa kullan takhruju ma iya abadan to annabi indi Allah ya ce ka ce da su lan takhruju ma iya abadan ba za ku fita da ni ba za ku fita tare da ni wajen yaki ba abadan har abada walan tuqatilu ma iya azuwa ko ba za ku yaki abokin gaban Allah abokin gaban musulmi ba har abada tare da ni innakum domin ku raditum kun yadda da bil qu'udi da zama a gida awwala marratin a farkon lokaci sanda ake so ku zo ku tafi yaki ga mushrikai kafirai suna da yawa ku zo ku shiga a tafi gaba ɗaya ayi yawa don a tun kuɗe su kuka zo kuka ki yanzu don kun ga an samu ganima tafiya tayi tafiya komi yayi musulunci yayi labor yayi normal komi yayi sauki an je an ciyo ya kukan duka kuma yanzu ku zo ku ce wai a fita da ku yaki Allah ya ce annabi Muhammad ka ce ba za a fita da su ba faqaudu ku je dai ku yi ta zama ma'al khalifina tare da mazauna a gida yara kanana mata fofaffi gurabu makafi waɗanda suke rauna na ba za su je ku je dai ku zauna tare da su inji Allah subhanahu wa ta'ala yace innahum ay wala tusalli wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi yace mana innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun wala tusalli ala ahadin malanga doka daga Allah umurni Allah ya ba annabi kuma na hani wala tusalli annabi muhammadu kada kai salla da kai ala ahadin minhum akan ɗaya daga cikin munafukai masu kullu munafici irin wannan mata idan ya mutu abadan har abada malan aya ta nuna idan mutum ya mutu sai an masa salla ku masu tambayan sallan gawa a cikin alqur'ani wala taqum ala qabrihi ba ma salla ba karka tsaya akan kabarin sa ba tsayawa kaman farwaya haka ba a'a karka tsaya akan kabarin sa balle har ka masa addu'a aya ta nuna idan musulmi mu'mini kirhi ba dai munafiki bane za a mar sallar annabi Muhammad kenan in ba munafiki bane ka je ka masa salla kuma kenan in ba munafiki bane ka tsaya a kabarin sa ka masa addu'a ko da yake naga wasu waɗanda suke gani sun ci gaba a addini yanzu idan ma an je an bunne gawa sai su ce ba a addu'a wai addu'an bid'a ne to yanzu kai kai ne zaka fada Allah bid'a ko Allah ne zai gaya maka bid'a malan sai a tafi sun kaman tumaki kaman an bunne jaki suka ga abun ba zai yi ba daga cikin ato yanzu kowa ya duba gabar kowa ya addu'a shi kai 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 ka bunne shi ba liman kabi ya masa salla ba ba jama'a suka hadu suka zo suka bunne shi ba yadda aka hadu aka masa salla to hadu a masa addu'a uban wa ya hana wai kaji yanzu da ba sa yi kaman tumaki bid'a ne bid'a kai zaka fada wa Allah bid'a ko Allah zai fada kai Allah ka ji karamba ne wajen mutane mala wai mu ahlus sunna ai bid'a ne wannan kai ba mana da Allah wace kungiya ce a duniya ka samu kungiyar ma da ta cutar da addinin musulunci kaman kungiyar sunni mala aka bada fatawa aka kashe mutane akan fatawa rai ɗaya Allah ya kace alqur'ani amma suka yanke hukuncin kisa ga mutane ba san iyaka ba ɗan uwa musulmi dan Allah jama'ar musulmi a dawo alqur'ani mu ga menene Allah nan namu kan ya fada ɗan uwa musulmi to ina sallan gawa to gata kai dai ka san annabi Muhammad an umurce shi ya salla a mutum in ba munafiki ba ya tsaya a kabarin sa ya masa addu'a in ba munafiki ba kai ka san annabi Muhammad ba zai je yayi alwala ya zo ya tsaya kan mutum macece ya karatun qur'ani ya kama gwiwa ya daga ya zo ya masa sujjada ba ya masa ruku'u ya masa sujjada ba kai ka san ba a yi wa kowa wannan sai dai Allah ashe tsayawa zai a kansa ya masa addu'a wa huna yu'tabaru fi hadhihi al-ayati al-karima bi siyaqiha wato da nan ne ake lura da siyaqul kalami
wa mutabaqatiha da abin da ya dace da ita kai ka san annabi ba zai kama ruku a mutum ba yazo ya kafa goshi ya ci goshi a mutum ba ya ce masa Allahu akbar kai ka san Allah ake yi ba siyaqul kalami ta nuna wannan yanda yazo a tsiyen nan yi kabbaran nan yi masa addu'a wato rabbana zafir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سآمن الرسول ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير إنك ذو كتيا كان غاوة أبن ذاك فقا متكينا ونسوني أدعو إيد قرآن يبادا واندمان ذن الله يكي ومتتو إذن سموتو تنقوا مسلمي ba ruku'u yake musu ya musu sujjada ba wannan addu'o'i ake kira ayyuwa gawa wannan shi ake kiransa sallan gawa dan kwa musulmi duk wanda zai wa sallan gawa to wannan addu'o'i zai kira amma ka zo ka tsaya Allahumma innahu abduka ya Allah wannan wanda ya mutu bawanka ne wa banu abdika ya Allah wannan wanda ya mutu dan baiwarka ne yanzu ne kake sanarwa Allah ko dai Allah ya fi ka sani shi Allah da ya halucci annabi adamu ba yati ya ayyuhan nasu taqoo rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minhum rijalan katiran zawjaha wa bassa minhum rijalan katiran duk dan adam da kuka gani da maza da mata Allah yace ta annabi adamu na wada su kai sai yanzu zaka zo ka cewa Allah Allah wannan bawan ka ne kuma dan baiwarka ka masa addu'o'i ka roƙa masa gafara wajen ubangijinka Allah ka wanke shi da kankara mai sanyi kamar yadda ake wanke tufa mai farar tufa daga dauda ka masa addu'a ai musulmi ne dan uwanka ya mutu ka zo ka masa addu'a ka roki Allah yi masa addu'an din yi masa sallar din ibada ne ko Allah ya karba ya gafarta masa a sanadiyan sallanka ko bai gafarta masa ba kai kana da lada Allah ne ya sa ka kai wannan abinda za ku lura kenan ɗan uwa musulmi idan kayin kai kana da ladanka sannan aka dace Allah ya karbi wannan addu'o'i naku Allah ya gafarta masa ko ya daga masa rahama akan wacce yake da ita duk Allah yake yin wannan ɗan uwa musulmi sannan kuma a zo in an kai shi an binne shi a tsaya kan kabarin sa kum ala qabrihi idan ba munafiki ne an cire wala ku gane wannan idan ba munafiki bane wala tusalli an cire wala ay tusalli ala ahadin alal muslimina almu'minina wa kum ala qabrihi idan ba mumini bane idan ba munafiki bane sai an cire wala na farko da wala na biyu ashe zaka samu Allah ta bada umurni tusalli imana tusalli kai sallah tusalli fi'ili ne amri umurni an sa masa la annahiya idan munafiki ne za a yi wa an hana tusalli fi'ilu amrin ne mamniyun wato gashi nan ala abin nan hasar bil illati wa fa'iluhu damirun mutatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi haka nan taqum filu amri ne idan ba munafiki ne za a cire wala din ita ma ya zama kum ala qabri kum filu amri mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi ala qabrihi aka qabrin wannan in ba munafiki bane innahum lallaysu abun da yasa su munafikai aka ce annabi muhammadu karka musu sallah karka tsaya akan gabanin su ka musu addu'a kafaru billahi sun kafirce wa Allah dun ce musulmi ne amma sun kafirce Allah wa rasulihi sun kafirce wa annabi sallallahu alaihi wasallama wa matu sun mutu wa hum fasiquna suna fasikai waɗanda suka fice daga Allah da munafiki bai ba Allah ma yace wala tu'jibka amwaluhum wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum انما يريد الله ان يعذبهم بها في الدنيا وتزهق انفسهم وهم كافرون irin wayannan munafikai ya rasulullahi wala tujibka amwaluhum duttarin dukiyansu da binene da jin dadi da suke kar ya baka sha'awa malam abun da ke baka tsoro ne wata ran zai baka abun tausayi abun da ke baka sha'awa ne wata ran zai baka mamaki wala tu'jibka
amwaluhum kad dukiyansu ya baka sha'awa annabi Muhammadu har ka shiga damuwa wa auladuhum kada yawan ƴaƴan su ya baka sha'awa har ka shiga damuwa innama yuridullahu ko da kaga ana ba su dukiya ga lafiya suna kulla munafiki yanda suke so a cikin addinin musulunci ya rasulullahi Allah yuridullahu yana so ne an yu'adibahum biha ya azabtar da su da wannan dukiyar da ƴaƴan da ya ba su kaje kiyama in ya kama su kaga yanda zai mutu kai fi duniya anan duniya sai Allah ya lalata su sai Allah ya kaskanta su ai madan Allah ya saba yana yin haka muna gani a cikin addinin mu a cikin tafiyar mu Allah ya saba a cikin tafiyar mu ta addinin musulunci da bangaren ko ina an saba irin wannan ko ina mutu ya kulla munafurci ba wai sai zamanin annabi ba har yau daga nan har tashin kiyama watazahaqa anfusuhum ay wa takhraja anfusuhum kuma rayukansu su fuce su mutu wa hum kafiruna alhali suna kafirai alwawu wawul hali mun gaya muku hum dhamirun munfasilun mamiyun ala dhanni fi mahalli rabbi mubtada'un wal mimu alamatul jam'i kafiruna wa to khabarul mubtada'i marfu'un wa to bithbutin marfu'un bil wawi li annahu jam'un mudhakkarun salimun wan nun zidat iwadan ani tanwini alladhi fil ismil mufradi wal jumlatu min al mubtada'i wal khabari fi mahalli nasabi halun ay wa tazaka anfusuhum wa hum الحال يكافرون سنا كافرين الله يقول وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين وإذا أنزل سورة إذن أتوقد وتسورة سورة ميتك نبي أن آمنوا بالله أن حرف تفسير الله للنسب wannan ta fassara suran abunda za ta fada suran ta zo tana cewa an aminu billahi ku yi imani da Allah wajahidu ku je ku yi jihadi ku yi yaki ma'a rasulillahi tare da annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ku sahabbai ista'azanaka ulul qawli minhum ista'azanaka ulul mali minhum ista'azanaka ulul urudi minhum masu dukiya daga cikin su sai su nemi izininka masu dukiya da Allah ya shimfida musu arziki daga cikin su sai su nemi izininka wani izini suka nema wa qalu suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi zarnaka kale mu amma na hakuri na kunmu kasance ma'al qa'idina tare da mazauna gida saboda dole akwai abin da zamu yi a gidan mu shishiya ba mu shirye gidaje mu so su karerai ga manzon Allah in Allah subhanahu wataala ay radu bi an yakunu رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون رضوا بأن يكونوا tun da farko ma sun yadda da su kasance ma al-khawalifi tare da mazauna gida su tsofi da marasa lafiya da makafi da gurabu da kutare da raunana wanda ba za su iya yaki ba zaman da suka yi da gangan din nan wato bi ala qulubihim sai akai rufi akan zukatansu Allah ya toshe zukatan suka zama mummune ayyuka munafikai tantagariya fahum la yafqahuna ba za su fahimci addinin musulunci ba za su fahimci abin da aka sa gaba ba Allah ce lakinir rasulu walladina amanu ma'ahu jadu bi amwalihim wa anfusihim na'am wa ulaika lahumul khayrat wa ulaika humul المفلحون ko kuje ku yaki munafukai ko kar kuje ku yaki Allah ce lakin harfu izzabe sai dai shikan ar-rasulu manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to kuji gaban yace walladina amanu ma'ahu da wa'inda suka imani tare da shi sune sabon annabi malam sun fi karhin balakanci jahadu su kan sun je sun yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu sun je sun cire dukiyansu sun bada taimako sadaka fi sabilillahi don a tafi jihadi bayan sun bada kuɗi wa anfusihim sun tafi da kansu addinin musulunci bai tafiya tun zamanin annabawan farko ma ba ma na annabi ba har zuwa annabi Muhammadu har zuwa zamanin mu kai ila qiyamis sa'ati zuwa kaiwar tashin kiyama addinin musulunci baya tafiya sai da kuɗi
wurin ibadanka sai ka gina da kudi kai lissafin ma ba zai yiwu ba kawai addinin musulunci bai tafiya sai da kudi tun asali akan kudi ya tsaya yan kwa musulmi shi yasa qur'ani daga bakar hannashi ya shiga cewa an fiku kuma yana zargin wayanda ba sa badawa wasu ma yace munafukai ne wasu ma sai yace musu kafirai ne wayanda ba sa badawa yan kwa musulmi don haka manzon Allah ka da wanda suka yi imani tare da shi suka jahadu su yi jihadi kuma bi amwalihim sun bada dukiyansu wa anfusihim sun je da kawunansu kai wa ulaika lahumul khairatu kai wadancan mutane annabi muhammadu da wanda suka yi imani tare da shi lahumul khairatu duk alherori na duniya da na lahira ya tabbata gare su sun samu alherin a duniya kuma lahiran za su samu alheri inji Allah subhanahu wataala kai wa ulaika Allah shi ne kare kai mu da nisa ma wa'ancan din humul muflihuna annabi da jama'ansa sune ƴan aljanna in an tsaye da kiyama gaban ma Allah yace a'addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha yace mana dalikal fawzul 'azim a'addallahu lahum bayan ma yace humul muflihai Allah yace a'addallahu lahum don karo ni ya shakka Allah ya tattala musu ya kulla musu alƙawari ya musu cikakken alƙawari nabi jannatin na gidaddajin aljanna tajrimin tati hal anharu wanda koramu suke gudana karkashin sa karkashin su kaje can suratul muhammadin zai gaya maka kusul itali zai gaya maka koramu kowane iri ne kuma khalidina fiha suna madawama a cikin ta Allah ya kira su ƴan aljanna da su da suka yi imani da su ashe wayannan mutane ba a musu karambani zalikal fawzul azim wancan ko shine rabo wanda yake mai girma waja'al mu'adhdhiruna minal a'rab liyu'dhana lahum wa qa'ada alladhina kadhabu الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم وجاء المؤذرون ما سباد هنزلي إلي نكريا zuhu ce inna buyutana aura annabi bu mushiriya ba ai ba musun yakin ya iso ba mu ba mu tattala komi ba makami ma ba mu nema ba ba mu ji shirya gida ba shine al mu'adhdhiruna masu kawo hanzarin ƙarya ga annabi domin azu a waccan ba'ayoyi na baya sun zo sun kawo annabi hanzari bai son gani ba yace su je su futa har Allah yace afallahu an kalima azinta lahu to irin wayannan su ne suke zuwa su bada hanzari na ƙarya minal a'rabi daga cikin larabawa da annabi yake cikin su mu malamai suka ce wai a'rabul badiya wato larabawan ƙauye ne ake nufi to shi na gari in yazo ya kanta da ƙarya annabi banda shi haba ba da mai ko wani balarabe ne da na birni da na ƙauye in yazo ya kanta da ƙarya ya bada uzurin ƙarya ki zuwa yaki da shi Allah yake suna neman hanzari a gurin ka annabi liyu'dhana lahum don a musu izini su zauna kasu je yaki kai a takeice dai inji Allah wayannan mutane wa qada allazina kadhabullaha wa rasula wayanda suka ƙaryata Allah suka ƙaryata manzon Allah basu yadda Allah ya ce in an je an yi jihadi an kashe ka shahada kai ba in ka samu ganima halal ne ba basu yadda bayanin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah ya musu shi ba basu yadda ba kawai wa qada sai suka zauna suka ki zuwa yaki suka ce duk abin da za a yi Allah ya ce annabi ya dace su sayusibul ladina kafaru minhum azabun ali duk wanda suka kuskura suka kafuta daga cikin su to azaba mai radadi za ta same su inji Allah subhanahu wataala Allah ya ce laysa ala du'afa laysa ala du'afa'i wala imman abdullahi ya laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nashahu lillahi wa rasulihi abada ma ala al-muhsinina min sabil yace mana wallahu ghafurur rahim rashin zuwa yaki a zauna a gida sai Allah ya toga da su da laysa wato istina'i da laysa yace laysa ala du'afa'i wannan laifi baya kan raunana wala alal maraba baya kan marasa lafiya wala wani guma wala alal a'raji guda kuma ba su da laifi wani gun yace wala al a'ama baya kan makafi ma duk Allah yace wayannan nau'uka na maridai marasa lafiya ba su da laifi allazina wayanda la yajiduna ma yunfiquna kudi ba su samu abun da za su ciyar su tafi yaki ba inji Allah subhanahu wataala yaki sai da kudi
addinin musulunci sai da kuɗi in ba kuɗi komai tsiyawa yake cik kana so ka je wuri ma wurin ba zai je wu ba kana so kai abu kaza ba zai yi ba malam in babu kuɗi a cikin addinin musulunci to wayannan dukan su ba su da harajon ba su da laifi amma ko su da Allah ya yarda su zauna idan manzon Allah ya tafi yaki tare da gurazan sojoji mu'mine su tafi yaki to wayannan masu rauni a inda ba za su samu laifin ba izana sahulillahi wa rasuli idan sun yi nasiha domin Allah da manzon sa kar su yi sako bayan tafiyan annabi su tsaya su yi addini su tsare mutuncin mutane su yi tallallashin mutane suna musu wa'azi kar su yi barna bayan tafiyan annabi yaki a matsayin marasa lafiya wala ma alal musimina min sabilin daga cikin su duk wanda ya kyautata aiki yi domin Allah to ba shi da hanyar laifi da za a dora masa irin wayannan kan ko da basu je yakin ba ko basu yi barna bayan tafiyan yaki ba wallahu gafurun Allah mai gafara ne ya gafarta musu rahimun mai jin kai Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu yace wala alal ladina wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi kudi muslimin duniya wallahu ku bada sadaka dukkan da dauka addinin musulunci ku bayar ubangijin ku ne ya muku alƙawari Allah yace wala alal ladina ba laifi akan wayannan mutane su ba launa na bane ba marasa lafiya bane ba makafi bane ba guragu bane lafiyan su kalau ga karfin tsiya amma ba su da fus ba su da kosisi malam kaje da rashin kudi ya kashe su ba su da kudi su lafiyan su tangaran amma abinda za su bari matar su ta ci babu su tafi yaki makamin da za su saya ba su da sisi ta kansu suke yi ba za su iya saya ba ɗan uwa musulmi to wannan su kuma da suka zo a wannan hali ga lafiya babu dama idza ma atauka litamilahu wadannan da suka zo don ka dauki nauyin su amil ihmali daukan nauyi ka dauki nauyin gidan mutum ka dauki nauyin abincin sa ka dauki nauyin abincin matansa ka bashi ka dauki nauyin makamin sa duk ka bashi ka zai to ga naka ga wannan ka kai gida wannan gudurinka ga makami takobi gashi an baka zo ka tafi yaki shine ihmali to da suka zo litamilahum don ka dauki nauyin su irin wannan kulta sai kace la ajidu kuyi hakuri ni annabi ba ni da ma amilukum alaihi abinda zan dauke ku a kansa ba abinda zan dauki nauyin ku in ba ku abinda za ku ci in ba iyalen ku abinda za su ci in ba ku dabbobin da za ku hau in ba ku tagobin da za ku rike ku tafi yaki kuyi hakuri ba ni da shi ya kare an raba wa'anda suka samu sun samu to wa'annan mutane tawallau sai suka juya don ga karfi kaman yaya wa a'yunuhum alhali wa wawul hali a'yunu fi'lun mudari'un a'yunu mubtada'un marfu'un bidammati wa huwa mudafun alha'u damirun muttasilun mamniun ala dhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi wal mimu alamatul jam'i tafidu fi'lun mudari'un marfu'un bidammati min harfu jarri ad-dam'i majrurun wa to bi min Allah yace wa fa'iluhu damirun mustatirun wa to wujuban taqdiruhu hiya ay a'yunu din kenan tafidu min ad-dam'i don haka jumla sai ta zo da irin wannan wal jumlatu min al mubtada wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'i khabar al mubtada'i wal jumlatu min al mubtada'i wal khabari fi mahalli nasabi halun ai watawallahu a'yunuhum tafidu min ad-dam'i sai suka juya abani irin hali wa a'yunuhum al-hali idanuwansu tafidu min ad-dam'i tana zubar da hawaye suna kuka me yasa suke kuka hazanan abdullahi wannan maf'ulun limi maf'ulun li ajalihi hazanan dan bakin cikin Allah ya jidu basu samu ma yunfiquna abunda za a ci za su ciyar a taimaka musu su tafi wannan yaki ba malam addinin musulunci sai da kuɗi ina gaya muku addinin musulunci in ba da kuɗi ba komai tsiyawa zai yi cik yo ko dai wazi aka gayyace ka baka da halin zuwa malam wallahi hakuri zaka yi gashi kana son ka je amma baka da kuɗin da zaka tafi to ina ga wani ya zo ya ce to ga mota na dauki shakanta wanda bai da kuɗi duk ya zo ya tafi jama'a sai a ce ai laifi ku taimaka domin Allah a tara kuɗi a ko ina ne kuma a makarantun mun nan ko ina a tara kuɗi a daukaka addinin musulunci sai da kuɗi
malam mutane nan suka juya me yasa suke kukan nan Allah sai hazanan maf'ulun li ajalihi ko maf'ulun li ajalihi wato don suna bakin cikin Allah ya jidu basu samu ma yumkiuna abinda za a ciyar musu da shi ba to don haka sai suka juya suna kuka dan uwa musulmi wannan darasi namu ma anan zamu dakata wato abinda muka fassara da kuskure a ciki gaba daya muna roƙonka ya Allah a cikin rahamarka da tausayinka Allah ka gafarta mana abinda muka kuskure abinda muka faɗa daidai Allah ina roƙonka har yanzu da tausayinka da rahamarka wato da ni da waɗanda suke sauraro a ko ina a duniyar nan Allah ka tara mu a cikin ladan ka ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi ƴan uwa musulmi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah ubangiji ka samu gaba lafiya Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya Allah ka zauna da kasashen mu lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa afu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين.